Lafiya wa kuma kake nema? Lafiya kalau alhamdulillah. Wurin ki nazo. Ni? Dama ka sani abun da baka sani ba wanda na ko nan ka shi ne yana dafa wani abu da zafi zo yi bi ka gida yi sallama ka fito yi baka. Shi na dafa farfesun kai na ce bari a kawo miki. A ci da yake ki ba duka wanda ranki na so. Da yake ne ma tambaye na cire kafa biyu na basu na ce su dandana. Ke kuma ka miki sauran. Ai baka sani rayuwar duniya baka sani wanda na kaunan ka ba. Wai farfesun menene? Kan alade ne. Alade? Alade? Ya baka kawai ya tubarka ba. Ita ta ci nata. Shi ne na ce a ware mata nata saboda mai kaunan ka shi ne zai dafa abu da zafi kawo maka. Ga layin ku. Tun dan ku haɗe su kaza. Ba yara bari a samu. Wanda zai rinka zuwa gurin ki. A siyo miki biredi, akwai romo a ciki. Kai mahaukaci. Ba na saka ka ɗauki wannan kai. Karo da karo. Ka ji wa wuya. Me kaunan ka ba shi ne na dafa bidiyo romo yi ka maka ba nan ma yaro ya siya maka biredi ka dongula ka ba wanda rinka na so. Da yanzu kan rago ne an kami da yanzu ana na koko an cire koho abin da an dafa kan alade ba koho a jiki an kama ka saboda ka sha romo ai za yi wulakanci ba damuwa ni gaban ne aka yi